Wanda idan jagoran mu ba mu kowa da kowa ne na mafarki. Abubuwa suna da jiya waɗanda aka yi rashin mutunci da rashin da'a. Wani doka ba ta ce a yaka ba. Kuma yaro ya yi rashin kuma ya yi rashin da'a. Ya zo ya yi abin da ba da yi ba. Mun san namu da tun namu da su da kudin da gurin wani da tun namu da ba wanda za mu ce wa baya. Amma abin da nake so ce amma ina roƙo ga wata ƙungiyar ta mai albarka matsayin ku na jagora na shugabanni wanda ba ku saboda a cuci wani kuna yin abu saboda adalci. Muna roƙon wannan hukuncin da aka wa wannan yaro ya yi yawa. Muna neman don Allah don annabi a taimaka mai don Allah a rage mai don Allah. Inda hali amma ba mu takura ba shi ma yana iya yi ku zo mu nemi ɗanwa yau gare ta gobe da ɗanwa kowa na da yi da ɗan ɗanwana kowa na da yi kuna ma na yi kudawa na yi kowa na yi to dole wannan sai mun tsaya mun haɗa kan mu wata mata tsaya mun haɗa ɗaya dole wata kai ne yi ka je ka nemi ɗanwa a yayin Allah ma muna mai da yi mai Allah muna ne magana a sauran na farko a matsayi da na sarki alifadin bello wannan ciyawa shekaru shi ne ke rubo kuma a yi mata ko a ƙasar wata najeriya ana kuma shugaban mu ko zai fi zai za a zuwa ko na aramai tunubu in yi magana balle sarakuna mun yi da maganar ta za mu baka hukunci a kanka kai ka yi hukunci da kanka sannan kuma akwai abin da muke roƙo a wurinka duk dandan da aka kama shi yana shan ice ko yana shaye-shayen kodo to za mu yi masa hukuncin da ba a taɓa yi ba rayuwa daina shaye-shaye saboda mun riga mun ga cewa 'ya'yanmu ne ɗanɗanmu ne sun lalace kuma suna samun matsala ta rashin hankali yasa suke zuwa su aikata wani abu duk wanda muka kama a Najeriya muka kama shi yana shan kai muka tabbatar da cewa za mu yi masa hukuncin da sai ya yi wata shida bai gaba a Najeriya ba bai gaba a Najeriya ba kuma wannan hukunci da ake ba the health and to the fitness, mental health and physical health is going to be a very challenge to a warrior taking this kind of bad stuffs. Yankin hukuncin da Junior Ramadan ya aikata ake gane abin nan a hannun sarki mai sarauta sarki alƙalin bello sarki mai tukawa
magana a kan wannan shan ayo ice din nan yawa magana ce da a yi magana a kan shi sarkin dambe na Najeriya. Ni ne mutane na da kai su sun san na san da kai to kan in zo in kama ka in gane ka ka ce wani kana yaro na ko kana wani abu zan zo cikin mutane a cikin da kika ce na kama wani da ai ko kuma ni gane ka da aboki kai aboki ne kama kana yi ko kuma kana koya ma yaron mu kayan shaye-shaye to na sa kama wannan yaron da ka koya mai da shi ku ka ce to na kama wani da wani suna sha'ani ko ba gaskiya ba kada da muna tare da kai ko ko kana abokin da kana ko kuma kana yaro kana ganin kuma muna kara ba da kai in ga kana yin zo wani kace ku na yi ba magana ba ku mace in dan kama ka wa da an ce ne da wa a gani auta mun ko da alasa sai wannan ga ko so a gani ko wala ko su gani dan go in a cikin da kika ce na kama wani sai dai ka fata amma bayan nan wani ko ba gaskiya ba ku ɗan arewa kuna ji don kuna yi ganin ku su ganin ko su kunja ko su turawa inda ga mutum na sha nan dole wani ce na ga mutum na sha ko kuma wanda ya san wani na sha ya koyi ko ba gaskiya ba kuma an kai ma doka wallahi ban yi mana ba ku wani wanda wannan abu ne ba ci gaba ne ba su bayan yawwa Ayan Bello haka nake mun gode Allah ya saka da kai idan kun ya dawo ai sai da na doka kuma ta da yake Anasa kuma sai da kun ya ka da kai doka to da ka a da yanzu kai da huri kuna wannan da ko da sai da huri kai har ya karbo su da sai da huri kai ya kai doka ta da kuma da wata samu yana shafu yana samu lafiya da ta ta kuna godiya da kashi da girma a kan gobe yawa da koyarwar iya ta tsari ko kuma yawa da aka kuma da wanda ya ci da kira idan za ka daina ka daina ko ka daina ba da shi da yi ko ka same da wani zamu ko ko za mu sa a gida da sai mu sa a gida cikin da